To, haƙiƙanin gaskiya duk wanda ko wacce bata saurari wannan bayani ba, to gaskiya ta yi asarar abubuwa masu muhimmanci waɗanda in ta saurara za su amfane ta. Wasu sirrika ne ƙwara uku, zan muku bayanin amfaninsu. Taimako ne zuwa ga 'yan uwa musulmi maza da mata. Wato wannan ni dai zan ce wani ikon Allah ne kawai, saboda wani basilin ne zan ce ko kirim, wani man shafawa ne da aka sarrafo aka haɗo daga wasu malaman sirri waɗanda ke haɗa magunguna na gargajiya na Hausa domin ɗebe 'yan uwa daga cikin wani mawuyacin hali ko wani ibtila'i. Wato wannan man shafawa idan kun duba a cikin shi za ku hango wasu 'yan abubuwa waɗanda ba ku san ma meye ba, ni kaina ban san meye ba. Malamin da ya sarrafa ya haɗa ya kuma kawo su, ya ce wannan man shafawa a duniya ana buƙatar ko so ɗai ki ɗibe shi ki shafa a jikinki, ko ka ɗibe shi ka shafa a jikinka. Wato sirri ne da ko so ɗai a duniya ka shafa shi ka gama fita tarko ko ƙulli na mahassada. Har abada duk wasu maƙiya, duk wasu dubbiyan malaman mutum, dubbiyan bokayen mutum sai ya gaji ya barka da Allah. Idan kuma ana buƙatar laushin jiki, laushin fata da kuma gyara fata, sai mutum ya siya kwalba ɗayan ki ci gaba da shafawa har ya ƙare. Amma ko shafawa ɗaya kika yi a duniya, in Allah ya so ya da kin kai ƙarshen ɓangaren farin jini, kwarjini, duk inda mutum ya shiga a duniya za ki ga mutane suna haba-haba, suna ƙaunarki. Babu wani koyaushe so ake a ganki, wani ya ganki ma kawai buƙatarsa ta biya, saboda tsabar kwarjini da farin jini na al'umma. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Wannan bawan Allah, wannan malami, shi kaɗai ya san abubuwan da ya sarrafa, shi kaɗai ya san addu'o'in da ya yi domin taimakawa 'yan uwa. Ni kuma a matsayina na mai gabatarwa na ga ya kamata in gabatar, domin abubuwa ne da ake buƙata a wannan zamani, domin rayuwa ta canza, duniya ta sauya, ta canza kama. To saboda haka ku gwada wannan man shafawa. Na san ba wai malamin da ya haɗa ba, ni kaina sai kun mun addu'a, sai kun mun addu'a, sai kun mun addu'a. Saboda haka darajar Allah, darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku tura wasu 'yan uwa domin su ma su kalla, saboda wannan abu ne na farin ciki domin taimakawa 'yan uwa. Kowa Allah kaɗai ya san halin da mutum yake ciki. Duk iya irin kai, kowaye kai, kowace ce ki shafa wannan basilin ɗin, saboda Allah kaɗai ya san ta wace siffar zai miki aiki. Saboda ayyukan shi ni kaina ban isa in faɗi iya ayyukan da yake ba. Sannan ga sabulu, shi ma wannan sabulun malami ya ce ko yankarwa mutum aka yi so ɗaya ya yi wanka da shi a duniya, buƙata ta gama biya, darajar Annabi da Alƙur'ani. Idan kuma ana buƙatar gyaran fata, gyaran jiki, sai mutum ya sayi robar ya rinƙa wanka da shi. To tsakani da Allah, ko yanayin jikinka ma za a ga cewa goshinka har wani in ka doso wuri kamar rana ta fito, za a ga har wani ƙyalli yake yana abin gari. Mutane za su kama wane ka samu lafiya, wance kin samu lafiya, wai me sirri? To sirrin fa duka ya tattara, ya duƙufa, ya kuma laɓe a ƙarƙashin wannan sirri na sabulu da man shafawa. Ga kuma wannan sabulun sirrikansu daban-daban, amma lokaci ne ba zai kai mun ba. Amma duk in kuka duba a cikinsu za ku ga wasu sirrika, wasu sinadarai waɗanda mutum a duniya zai ga bai taɓa ganin man shafawa da sabulu irin waɗannan ba. To saboda haka magani sirri ne, laƙani sirri ne. In baka san taimako ba kawai baka san shi ba, amma masu ilimi akan harkar sun sani. Ni kuma ɓangare na waɗanda nake sarrafa, ga humra al'ajabu can, ga sabaya foda can, ga kuma turaren al'ajabu can, ga kuma kalolin magunguna can, irin su don uban mai gida, irin su na mallaka, na farin jini, na ɗuwawu, na nono.